ta haka ne. Hamis Breaker, akalla shekarunka nawa da fara waka, daga lokacin da ka fara waka kawo zuwa ɗan shekara nawa? Gaskiya daga fara waka ta zuwa yanzu za a kai irin shekara 9 haka. Shekara 9. Zahiri. Hamis Breaker yana da waƙoƙi akalla 100 nawa da A'a, ba ni da yawan waƙoƙi. ba ka da yawan waƙoƙi? Gaskiya waƙoƙina ba za su wuce irin 50 ba haka, ko da sun ɗara babu yawa. Gaskiya ne. Hamis Breaker, kowanne mawaƙi ko kuma kowanne masana'ancin wata masana'anta akwai wani dalili da ya sa shi shiga wannan sana'a, Hakan musamman kai. Ya ba za na manta Maryam ba, ba za na manta Maryam ba, ko za a min da kan gumba, ni zan tsananta ta baba, Maryam ba za na samu ba, zan dakata dan duba, na bar ta ban gani baba, to ai shiru kawai san Maryam ni kan ba za na kyale ba. Ciwon bai zama ciwo ba, inda ba Maryam ba za na warke ba, ba lafiya garan in ba Maryam ba za na gane ba. Maryam kin zama wata ta mata, kyawar kice ke tsakanin horo, dare da rabo na samuwa ba ni ke na zaman da wani.